ni da su ai abokan juna ne, da ni da ke da su ba wani shake. We bomb this from here. To shagari shine ko kira babu. Ai kai ga last time da nazo garin nan a garkin da muka dake da nazo ka wurin ka. Ai ya ba ya wuce ana tare kuma ina nemi aboki nan ba haka daga magani. Okay ni yanzu ba abokin ka bane. To ai kai din ne ana sama na kasa ni saboda ce ban gane. To ai wancan ma ka min wani irin abun da ban ji dadi bane. Amma kuma ga naje na ci talatala ai a banza alquran. Ka ci talatala. Kai zafi. Kai maza gashi ne haka. Wani? Ai wallahi dama dan kwanta gashin. Kai mutumi ya ka fara gashi fa. Ai non wallahi ke ga an harkar ai tana yi. Amma ka san me ne? Dole da ka raka akwai wata budurwa na ta ce tana mungun so ta ganka. Kai ni raka ka. Kai wallahi ban gida da kai ba. A banza ma fa na san inda muke da kai. Ba ka share abin da kai wajen budurwa. Sai ma da kina masalin ka fa. Ba kaman ci abun da ya wuce a baya. A banza ma ya kare ka kai wajen mace. Ka tashi mu je mahulan ma ba za ka saba rike mahulan saboda ta ga gashin. Kai kace kokob dan Allah mu je mana ba komai haba. Kai kake wani ce. A gani ai zance yanki yawa ne obanke. I play two balls simultaneously. Cewa wanzan na iya kaciya. Ya da asuba a gidan ladi kake tambaya ta iya taliya. Kush ina zuwa ban da fitsari. Yanzu dan dawo. Ka baka abin nan ina fa na. Fa na ce ma ka jira. To shikenan. Sai tan da wuce dan lambaci shaf ka ne dawo. Ya samu. Oh shi gida kulle da ni da su muna tare. Gargadi. Wait. Me ka duba gashin ga nan dole ma masa aski wallahi. Aska su me kuma? Kai baka san boci bane? Ka san boci bane? To ni ba dan karo bane? Ba ga ba bane lokacin da ka duba kanka ba. Aha, dama na faɗa ma kai ba dan Kano ba, to ni Bauchi gida ne. Tintine ina faɗa ma ka yadda. Ofisa Amar Aski. Ofisa wallahi wannan shi da tugu. Shigo dan Bauchi ne kuma dan Bauchi wanke wayayi. Ka gani? Dole ne. Ba aboki na a gidan mu kake sauka fa. Ba wani abokin sa. Ya ofisa wannan duk wani wiwi da kake gani aboki ke gida. Wallahi ya ba da wallahi kai da kai tafiya tun da kai ba goma. Amma wannan tilan sai mun tafi. Aboki na Kano. Wa Bauchi duk ɗaya ne. Kano da Bauchi. Watch how we gonna make it bigger. Gargadi mu ja kun